Wani abu da ya fara jan hankali a katin gayyatar Maliya shine aka rubuta mai martaba Alhaji Dr. Nasiru Ado Bayero CFR Sarkin Bichi. Sai a can kasan katin aka rubuta wajen ɗaura aure gidan sarki na Nasarawa Kano, Najeriya. Turkashi. Yanzu su ma ahalin APC Kano a Najeriya sun ce ranar 13 ga watan Disamba za su rama biki a jihar. Duk shagalin bikin da aka yi a lokacin da gidan siyasar Kwankwasiya ta aurar da diya ga gidan kuɗi na Katsina, babu wani who is who a APC Kano da ya kafa da kafa zuwa wajen. Kamar dai ana jira a ranar tarewar diyar Madugu a gidan miji, gidan Maliya suka fitar da katin gayyata. Sojojin APC na social media har sun fara habaici, kun yi naku ɗaya yanzu za mu yi namu for one. Dan Barau Jibrin Maliya mai sunan baba zai angwance da diyar sarki Nasiru Ado Bayero Maryama, sai jikan Sarina injiniya Abubakar zai yi gaba da Aisha diyar Barau. Auren 'ya'yan manyan siyasan jihar Kano ya kara fito da yakin basasan siyasa da na gidan sarauta fili a jihar. An yi bikin diyar madugun siyasar Kwankwasiya a fadar mai martaba Sarki Sanusi na biyu. Yanzu kuma za a yi bikin 'ya'yan Maliya a fadan Sarki Aminu. Talakawan APC Kano na social media an ci burin zuwan 13 ga watan Disamba. Kai ka ce su ake wa aure, yayin da fukarawun social media Kwankwasiya ke ta kumfar baki kai ka ce su ake mikishiya. Kaɗan daga cikin abubuwan da talakawa za su gani a ranar 13 ga watan Disamba mai zuwa sun hada da tsakanin bikin Maliya da na Kwankwasiya wanne zai fi tara manyan Najeriya. A wannan bikin na Maliya wani shehu da shehun za a gayyato lacca a wajen dina, wasu kalar kaya amare za su saka, gidan sarki na Nasarawa na kusa da kofar shige da ficen gwamnan Kano, shin kulle za a masa koko zai halatta? A bikin Kwankwasa dai ba a ga gwamnoni da yawa ba, shin a wannan bikin gwamnonin za su halatta? Idan kuna da abin yi a Abuja, ku haɗa jakanku ku zauna cikin shiri, watakila wannan karan ma a ƙara tikitin jirgi zuwa Abuja in firi in belebel, ga fili ga mai doki.